Ganin ki ne burin idanuwana, ko daga bacci na farka ki amshi soyayya ta abadan kar na koka. Ba zan taɓa barin ki cikin kunci ba, ki zo na yi miki tarba. Daga motsin numfashi na kika ziyarci rayuwata a matsayin abokiyar rayuwa. A duk zantuka na sai na ambace ki. Damuwar ki kullum tana cikin tunanina. Ke ce jin daɗin kuma ke ce ɓacin ran. Ke ɗai ce a zuciyata, kalamaina, zaɓina, jin daɗina. Saboda ke kaɗai kawai nake yin rayuwa. Ƙaunar ki ce ke kula da ni, haka zalika ƙaunar ki ce ke kawar da duk wani damuwan da ke damuna. Ko da a ce babu ni, kasantuwata zan ci gaba da kasancewa da ke har abada. Kamar yadda baki bai isa ya furta ba, haka jiki bai isa ya nuna ba. Haka zalika zuciya ta yi kaɗan ta kwatanta. Ruhinki ne kaɗai ya san yadda nake jin ki. A sakamakon ziyartar da yake wa ruhina a kowane dare, ina son ki baran taɓa dainawa ba, saboda ban isa inda yana ba har abada. Soyayya ta da ke bata mutuwa, haka zalika bata kuma tsoron mutuwa. Ko da za a yi mana ƙwace ko kuma za mu lalace, to soyayyar mu tana nan, ba za ta taɓa mutuwa ba. Na bayar da zuciyata, na karɓi naki, na kamu da sanki. Ki tallafi rayuwata da ta tsunduma akan tsananin soyayyarki. Ki tallafa wa zuciyar da ta shagala akan soyayyarki. Kan rintsi ko zugar mahassada ya sake guje ni, ko kuma ki rage san da kike mini. Son ki yana dangare a zuciyata kamar yadda kwakwalwa yake dangare akan dan adam. Da a ce zan samu ikon fito miki da shi, da na fito miki da shi, domin ki ƙara gaskata tsakanin ƙaunar da nake miki. Ina son ki so na haƙiƙa. Tabbas na yarda soyayya shine jigon rayuwa. Domin kuwa kasancewar zuciyata tare da soyayyarki, na tsinci kaina cikin masu more rayuwa. Ina godiya da wannan karamcin da na samu a gare ki, kuma ina son sanar da ke cewa ke ce zaɓina. Tabbas ina kishin ki, shi yasa bana son in ganki da wani, ko da kuwa makusancin ki ne. Domin kuwa a duk lokacin da na ganki da wani, nakan yi tunanin tamkar na rasa ki ne. Bana tsammanin zan iya rayuwa babu ki. Bana tsammanin zan iya zama a duniyar nan in har babu ki. Ke ce zaɓina, kuma ke ce wacce nake so. Mecece rayuwa? Jin daɗi, to ni kin bani. Mecece rayuwa? Farin ciki, to ni kin bani.